ya tsara gwamnan saboda wa gwarzo ga mulki kuma ga sarauta kamar ba siyasa ka kafa a jiha ka danna kowa an gama zabe ka ci zabe 3-4 ka ba su kashi waziri alkhairin ka ya bi gari jama'a sun goyi baya ga sabon gwamnan mu gwarzo ga mulki kuma ga sarauta ka zama limamin siyasa ka kafa a jiha ka danna kowa an gama zabe ka ci zabe 3-4 ka ba su kashi amini jagoran siyasa da aka sa sun sallama farko na zanyo ga Allahu dan na san ka bani baiwa ai Allah shi ke da komai da kuka yi waka da maimai a kira sunan ka jarmai ai komai ka fada a wakar ka gashi muna kallo a fili waziri shi ne ya ci zaben sa za mu tuno maganar ka baya rabu salati ide ganin ninka manzan da ka kai shi fadar ka annabi wanda ya zo na sallar ka saka halil baiti sarkaka har ma da sahabu sarkaka har mu har masu kaunar ka har ba muna mun bi shi baya ga sabon gwamnan mu gwarzo ga mulki kuma ga sarauta ka zama limamin siyasa ka kafa a jiha ka danna kowa an gama zabe ka ci zabe 3-4 ka ba su kashi amini jagoran siyasa da aka sa sun sallama waziri alkhairin ka ya bi ka za mu fito mu faɗi da ƙarfi masu ruwa su ne da kifi masu ice su ne da kurfi masu kiba su ne da ƙarfi mai shuka ya san da kwafi ga gwamna metiri fatu za na faɗi ku faɗa da ƙarfi in mun so mu kira shi malam aminu ko mu kira shi subi ƙaryar masu fushi da yin rabu kalmar tamu tana da zafi matawalle jagoran siyasa duka kasa an sallama mai ga sabon gwamnan mu gwarzo ga mulki kuma ga sarauta ka zama limamin siyasa ka kafa a jiha ka danna kowa an gama zabe ka ci zabe 3-4 ka ba su kashi amini jagoran siyasa da aka sa sun sallama yanzu ga gwamnan sakwatawa mun biwa ne bai sallama ba wannan zani kira shi wawa ko kuma mai kira shi gawa mai ilimi ya zarta kowa ko a wajen Allah ta'ala batun ilimi shi ne da girma a farko ni magana ta nowa waziri shi ya bai wa doma muhimmanci a jihar Hukunji ga university nan ana yin ta dan noma a kasar arewa saboda yau ne bin ya murna zuwan jagoran talakawa zuwan makarantar nan ta noma magauta su aka bar su baya lalle kan magana kira waziri taurarin arewa jamun mu je ta rabu muna bin ka dauki mutum ka hada da kaya ga sabon gwamnan mu gwarzo ga mulki kuma ga sarauta ka zama limamin siyasa ka kafa a jiha ka danna kowa an gama zabe ka ci zabe 3-4 ka ba su kashi amini jagoran siyasa da aka sa sun sallama kudan goban lafiya jari da ku faɗi ba ɗan kaɗan ba asibitoci magani kyauta babu aminu ba shi mulki mata fannin haihuwa kyauta babu abin da bai gama ba aminu foundation suna zagaye ba su zauna guda ba ka manta maganar ibada masallatai dan ai ibada karantu yayi wadata hadda bambance kurna da tsada kuna kuma da kama da gwanda ashe kyauta ta kori tsada ga gwamna jagoran siyasa babu haɗin karfi da zamatawa ga mamana ya ba maka goya marayin nan a baya ga sabon gwamnan mu gwarzo ga mulki kuma ga sarauta ka zama limamin siyasa ka kafa a jiha ka danna kowa an gama zabe ka ci zabe 3-4 ka ba su kashi amini jagoran siyasa da aka sa sun sallama ina mata maganar ku ta zo ni mana mu ma ba da wabatin jari ya ba mu har kayan daki yana ba mu in za a yi aure da dama sannan ga maganar sana'a ta mata kar mu gasa da nema in dai wannan bangaren ne ko makiya sun sallama jambawal alkhairin ka ya bi ga dole manomi zai yi kunya kun gyare maganar matasa kuna ta yabon kayan ku mata ko an ba ku muna da damo ku kun fiye san kayan ku mata wata sama an ba su jari saye da siyarwa har da sari fagen ilimi sun zarce gori amini ya ba
babba su aiki, manoma ya babba su taki. Kun yi batun maganan kwarai yanzu ga gwamna mai ba da aiki. Kai sanatan nan kayi hauka da ja da nufin Allah tabara. Ga sabon gwamnan mu gwarzo, ga mulki kuma ga sarauta. Ka zama limamin siyasa ka kaf a jiha ka danna kowa. An gama zabe ka ji zabe turifoto ka ba su kashi. Aminu jagoran siyasa da a ƙasa sun sallama ma. Ka dubuci gwamna ubanmu. Wannan magani muna yin sa san kwata shi ne dai madina. Kana ta rabon aiki ga kowa tilas ne ni kira ka rana. Wali umar da badi ake nan ga magare ka barka da rana. Mai daga tamu dai muna yanka gungo muna kai ne ubanmu. Ka san darajar mu kuma mun san darajar ka kai ma. Allahu ya ƙara girma sai magiyan ka su ƙara girma. To aniyar kowa ta bi shi tun da masu nan ta bariya. Ga sabon gwamnan mu gwarzo, ga mulki kuma ga sarauta. Ka zama limamin siyasa ka kaf a jiha ka danna kowa. An gama zabe ka ji zabe turifoto ka ba su kashi. Aminu jagoran siyasa da a ƙasa sun sallama ma. Yayi mukamai masu girma ba zan rufe waƙar ban faɗa ba. Ya kawo aiki da dama, birni ƙauyen musuma. Ya yi wajen titi da girma, wuta da ruwan sha ga su suma. Aikin fas ya ɗiba da dama. Ya ɗan kwastan da dama, sojoji masu girma, 'yan sanda ma da dama, immigration masu girma. Gwamna Amin ɗan kasuwa ne. Ko a Amurka yana da shiya. Fannin noma da kiwo. Waziri ba a barin shi baya. Sannan fannin kamfanoninsa shi kayansa yana da sauki. Kai ko dan gwaje ya yi shaidar sa ko a ƙasa ya ba shi mata. Aliko Dangote godiya gunka Dangwal ne ya ce makara. Daga mutumin kirki da sunansa ko a ina yake ba shi goya. Ga sabon gwamnan mu gwarzo, ga mulki kuma ga sarauta. Ka zama limamin siyasa ka kaf a jiha ka danna kowa. An gama zabe ka ji zabe turifoto ka ba su kashi. Aminu jagoran siyasa da a ƙasa sun sallama ma. Abba Waziri ba ni manta ka inda ya zana ya ba wa gwamna. Ka san darajar mu kuma Gaske. mun san darajar ka kai ma. Dan waziri ne ka a lafiya jarumi aikin ka yana da girma. Abba Waziri mai gidanmu. Wannan magani muna yin sa san kwata shi ne dai madina. Kana ta rabon aiki ga kowa tilas ne ni kira ka rana. Wali umar ne shi da yaransa ga mu muna barka da rana. Injiniya Haruna Sandu dan gwamna ka zarce kowa. Ka san darajar mu kuma Aya. mun san darajar ka kai ma. Allahu ya ƙara girma sai magiyan ka su ƙara girma. To aniyar kowa ta bi shi tun da masu nan ta bariya. Ga sabon gwamnan mu gwarzo, ga mulki kuma ga sarauta. Ka zama limamin siyasa ka kaf a jiha ka danna kowa. An gama zabe ka ji zabe turifoto ka ba su kashi. Aminu jagoran siyasa da a ƙasa sun sallama ma. Gwamnan saboda gwarzo, ga mulki kuma ga sarauta. Zama limamin siyasa ka kaf a jiha ka danna kowa. An gama zabe ka ji zabe turifoto ka ba su kashi. Waziri alkhairin ka ya bi gari jama'a sun goyi baya. 080 68 55 66 46 daga Rahama